Najeriya. A dare ɗaya na kasa yin barci, tunani a cikin kunciya kan matsalar da ke faruwa, amma ban fahimci komai ba. Najeriya kasar mu ce mu dai, ta gado tsarin ta yayi daidai, mai tarin al'umma jirge a ciki na tawa kalilan ba. Hausawa haɗi da Yarbawa da Ibo da ba a zarcewa, Fulani muke sana'o'i a guri ɗaya ba da kushewa. Ga zaman lafiyar mu yayi karko, wani bangare da ka ɗauko soyayya take gudana, a ba wai an sananci juna ba. Amma yanzu babu wani sauki, matsalolin mu har cikin ɗaki, sanadiyar rashin fahimta kan addini da bai daidai ba. A faɗar wasu arba ƙasa ya fi, sanadiyar jikinsu yayi zafi. To amma ku gane hakan ba nasara babba za ya jawo ba. Hakika abin akwai haushi, ni wa zuciyar mu rarrashi. An taɓa wanda shi muke kauna, duniya lahira abin duba. Ya dace a ɗauki mataki, ko muƙi wa zuciya barki. Fito kai da kwarkwata domin mu kan wanda bai yi daidai ba. Amma tambaya guda zan yi, ban amsa cikin ruwan sanyi. Shin ƴar kudi ce ta yo zagi ne, ko ƴar arewa ni duba? Harshe ya wuce wuka kaifi, yanka ta saba a jin zafi. Amma za ya ajiye shaidar tabo wanda ba za ya goge ba. Yan Najeriya mu yo duba, matsalar ta mu ba kalance ba. Kabilanci da kashe juna ba shi za ya kaura kunci ba. Kiristan suna da addini, a ce dai su samu sabani, amma ba a ce da su aina ba kan kun gabe daidai ba. Domin an kira su sun amsa, sunayen su jama'ar Isa. Kun ce Yesu almasihu kawai, a faɗar ta su ba da sanya ba. Ala ɗaukar ka musuluncin mu, ko a ina kar a danne mu. Mu ta faɗin la ilaha illallah, koran mu bai yi saurawa. Mu kashe ko a kau da mu yafi, kan annabi babu jin zafi. Mu tankawa ko uban waye, ba zoran hakan muke ji ba. Amma mi wa kan mu adalci a wurin yan uwa kiristoci, domin matsalar kasar nan bata zamto ta su ko kalilan ba. Ilimi za mu sami yo duba, jahilci ba za ya gano ba. Mu rike malamai su zamto mana fitila wace ba za ta dishe ba. So kwata matsalar da ta taso, da akwai maganar da na kwanso. Duniya za ta girgiza sosai, bayya yan Najeriyawa ba. Furci wanda bai yi daidai ba, ke bora ta yo ku yo duba. An kauda da wasu tsirari, suka ce wai ba su ji daɗi ba. Rawani yau a ƙasa ya faɗo, kujera kanta ya murɗo. Watsewar ku ai kamar yau ne, addini kuke yi wasan ba. Mun so ne kuta da tarzoma, Allah ya hana ta kankama. Sai kuka ce a bar nama da akwai wata ba za a ɗau mataki ba. Matsalar yan arewa ta yi ƙarfi, sai a ɗauke mutum kamar kifi. Yan Najeriya ku gana kan shiryawa ake cikin zamba. Bausu ma na zo na tayar ba haka, es Abdul kira nake ayo duba. Yan Najeriya. M. Awel on the mix. Yan Najeriya.